ƙarshen ƙauna. Adamu shiru babu amo ba labari shine dalilin da yasa na kira ka dama in ji yaya abin yake kasancewa ne. To baba kwantar da hankalinki insha Allah babu abin da ya faru kuma sannan na sa an kira can ɗin inda ya tafi na sa za a neme shi insha Allah babu abin da zai same shi da yardar Allah. Wallahi bakin ciki na cikin duniyar gadda ba a bada kudin fansa ta ba. Wallahi matatta ta taimaka. Wallahi da ka kyale inda na kashe ga matsiyata wallahi. Wallahi matatta ta biya kudin fansa ta ba. Kai sai da ka ta. Kai na rantsi da girman Allah wallahi tallahi na tsane ka. Ba ma kai kaɗai ba dukan kuku biyu. Amma tun da haka ya kasance wannan hanyar ita za ta tare da ku zuwa cikin gari. Ku tashi mana. Ku tai mana. Amma doctor ka duba shi babu dai abin da yake damun shi. Ba wani abu, yunwa ce. Yunwa ce na masa allura yanzu in ya tashi dai zai buƙaci abinci da yawa gaskiya. Wannan shi ne. Amma doctor yunwa tana sa mutum ya kasa yin tafiya ne? Don wallahi a hanya ma da kake dawowa. Ni ce ma nake rike da shi. Sosai ma kuwa tana sa mutum ya kasa tafiya. Kasa duk samun wani garkuwan jikinsa ai yayi ƙasa. To dakta, na gode. Idan ya tashi zan neme ka. Dama haka gayin nan yake? Ashe dama rashin wanka ne ya sa gaba ɗaya ya fita daga hayyacinsa. Kai amma wallahi mutanen nan ba su da imani. Allah ya baka lafiya Adam. Ka yi wanka, ka sa kaya masu kyau, in ƙare maka kallo. Ƙarshen ƙauna. Hadallahi. Wayo basu! Hadallahi. Wayo typhoid! Wayo basu! Me ya faru da shi? Mai gidana ne fa. Ciwon sa ne ya tashi. Wayo basu! Ciwon sa? Ba su Allah mu shiga. Wallahi ba ku shiga da ni gidan nan. Typhoid na damuna da ulcer da basu kallon yadda basu ya fito min kamar cokali. Yanzu kuma ina shiga gidan nan kullum sai in ta dinga bani rai dore. Wallahi nan ba zan dore ba ni dai wannan gidan ba zan shiga wallahi. Mai gidan me kake so a maka? Yanzu abin da nake so ku kai ni Libya Tripoli wajen Alzinatul Shifa Islamic Herbal Medicine. A nan ne ko zan samu wannan maganin da basu da yake damuna da sanyi. Ku kama min shi mu tafi daga nan har Libya. Mu tafi Libya? Ku dauke ni har Libya. Wayo basu! Wayo typhoid! Wayo basu! Alzinatul Shifa Islamic Herbal Medicine muna ba da gudunmuwar magunguna kamar haka: maganin sanyi, maganin basir, sannan kuma hada maganin hawan jini. Duka za ku samu a Alzinatul Shifa Islamic Herbal Medicine. Za ku samu maganin man fawa, za ku samu maganin ciwon koda, za ku samu maganin ciwon hanta. Alzinatul Shifa Islamic Herbal Medicine muna nan a cikin babban birnin Tripoli, wato ƙasar Libya. Muna nan a Gurji. Ga masu buƙatar ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lambar da muka samu ku a cikin wannan lambar waya kuma masu yi mana magana ta WhatsApp. Ga lambobi nan da muka samu ku a akwatin talabijin na wannan bidiyo. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.